بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد كبير ميكائيل الشكوي يكي غباتر دا واكي ميتاكن بولاليا الكريم غني جبار جل كي أدئيكونا ني صلاتي غمنزا الله حر صحابات دنجينا yan uwana musulmin Allah kai ku zo ku ji baitina ba da sharri ba ko zamba gaskiya zan fada kaina abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na gani da ga kudi ga mulki lafiya ga tanan guna Na yi wargi na yi kafafa tun kuruciya na ke barna ba zato ajali ya ishe ni nan da nan sai a zo guna a dauke ni a yi mini wanka sai a sanya lifafa na yan uwana su daukan kwata don sallar janaza na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na wagga salla da babu ruku'i sai du'a'i gani kaina sai a daukan a motar malam don a kai ni kushewa na ka ji dakin da babu katifa sai itace da halina abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na babu mai so ya zauna guna ko da yazzan akwai kauna yan uwana musulmin Allah sai su roki sabati na mala'iku za su zo mani rami don na amsa jawabi na babu iska babu fitilla sai na biya jawabi na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na su ce da ni tashi bawan Allah ga mu mun zo mu tattauna babu sauki a kalmomin su sai ga mai bin nabi na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na za su tambaye ni waye Allah don su gane aqida na za su tambaye ni kan addini don su gane ibada na su ce da ni waye manzo na don fahimtar tafarki na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi janaza na ya ta'ala ka bani sabati ran da za a yi hisabi na ran da ni zan tashi tsirara har ubana da dangi na da ya ruga wajen babansa uba ya ce kar ka zo guna sai ya ruka wajen mamansa uwa ta ce kar ka zo guna waggara na abun tsoro ce ran da za a yi hisabi na maɓarnaci zai fara nadama babu damar gudu guna rabbi zai ce ina mai mulki babu mai ce da shi guna waggara na babu sanayya babu kamun kafa guna babu karfi babu dabara sai ga Allahu jalla na abun yana bani tsoro malam ran da za a yi hisabi na za mu tsaya cirko cirko babu mai ce da ni zauna mala'iku sun majunnu kawanya ga mutane da ni kaina za mu faɗa mu je gun adam don ya roko hisabi na za mu je gun Nuhu da Musa har da Isa mu tattauna za su faɗa dukkaninsu babu iko gani kaina mu roƙe su su roƙi ta'ala don ya yanke hisabi na za su amsa a dukkaninsu babu iko gani kaina
munafukai su a wancan rana babu sauki haba daina abun yana bani tsoro malam ran da za a yi hisabi na sai mu ruga wajen manzon mu dan amina abun kauna sai ya roki ta'ala jalla don afara hisabi na lokacin za a watsa takardun ayyuka don a tattauna ga bala'i da zafin rana ga kishin ruwa makoshi na za a kira wamtazul yawma ran da za a yi hisabi na babu mai shan tabkin kawthar sai ga mai bin nabiyi na gaskiya ce ratsa sirati ya ta'ala karangwanta ya ta'ala ka bani basira don fahimtar dini na in zamo taqi sunni mai biyayya ga abba na dukka yafe wa duk laifina har iyaye da dangina da malamaina da shehunnaina hada da yaya abokaina Muhammad Kabir Mikael Ashikawi Zaria Allah ya sa mu cika da imani.